malaman sun kasa ba zan kai mu wajen bokan nan bawan mu da ake lefe fa za a mun ka ɗauke kuɗin abin na kama ya ma zarta tunani kaji da akan ma ka daina mutuwar zuciya ka hatta kai kake satan makara mu je to yau ne mu je yau kai in aka ce maka mutum dan iska ne ba yadda zaka yi da shi wala iskanci ne kawai a iskanci ne a kai iskanci ne a kai mala iskanci ne a kai wala kai a mala iskanci ne dala iskanci ne wannan kai kai wala iskanci ne kai salama nan uban ku ya ci durin uwarsa bai balla uwarku ni za ku ya kuma ku gwada aidan buron ubanku boka gura ubanka boka na gode mai balla uwarka ha na gode mai hara uwarka yayi me ke tafara ku wallahi wannan na kawo wannan ko mun san komai akan sa amma mana bayani amma kuda ta nan kuma ka fita kamar akwai sabuwar haihuwa kuma zo nan ka mana bayani mun san komai amma mana bayani miji wallahi wannan da kake gani da iyaka ta kaji da akai na'am amma yanzu abin na ya wuce tunani satan makara ya koma makara wallahi dai ya bata mana suna a gari ai ko aljanu ba mai sata makara lalle wannan tsinanne ne kuma za mu mata aiki ya daina sata daga yau na je malaman sun kasa na ji an ce aikin ka yankan wuka ne ai ba za su iya ba wannan aikin mu ne da ikon ya tsika da ikon awilo da ikon ifrit wannan za a mai aiki ba makara yake sata ba makara yake sata to ya daina alhamdulillah boka zan ga maka abubuwan da zaka samu amai magani ina ji boka mutum aka mai wannan maganin da sata har abada amma maganin akwai wuya zaka samu mana koki kwano 5 kai boka kana ji na ina ji zaka samu mana ka san mahauniya na san mahauniya zaka samu mana mahauniya buhu 22 kai boka aikin babba ne kenan kana ji na sannan zaka je kai kwana 3 a rijiya sai ka ibo mana kasar ta ciki ka kawo za a hada amai layu muddin aka mai haka ba hiba sata har abada boka ba ni maganin mai dan sauki haka wannan ai ya fi karfin mu wannan kawai shine maganin da zan baka muddin kana so ya gyara da sata wannan abin shi zaka je ka samu mana boka wannan fa aikin aljanu ne to zaka biya kuɗi za su samu maka in dai kuɗi ne ba matsala zaka bada miliyan 5 kana ji ina ji boka da kaji guda 25 zakaru masu jan lebe boka ina ji yauwa aje a kawo za a fara aiki to yanzu dai nan ga 200 ce anan 200 200 ne na ji kashin su to ka je ka samu cikon za a yi aiki za a kawo amma a fara mana aikin kafin mu ga sauran tangara ai abin da yake sa ya sata wannan kwaila ce ya gaya muku a gida bai faɗa mana ba wannan aikin kwaila ne in ya sato kuɗin kwaila yake kaiwa kai kaila kake kaiwa ko sai kwaila ce take saka in sata kai yanzu kwaila duk wannan alhalin kwaila kake yi wa kwaila ce ai ka damuwa ku je jibi ku dawo za a mai magani ya daina sata ta ina kuka biyo nan muka biyo to koma ta nan amma da baya ku tashi mana da baya